Idan aka ce maka WhatsApp, me ake nufi? Sannan wani ansa ko ku martani ne ya dace da kamar yadda zai amsa wannan tambaya din. Haka kuma, idan aka ce maka how it is going, wani ansa ko ku martani ne zaka bayar da zai bada ansa ko kuma zai amsa wannan tambaya ta how it is going. Sannan idan aka ce how have you been, wani ansa ko ku martani ne zaka bayar da zai amsa wannan tambaya ita ma. Da wannan ne zamu gabatar muku da sabon darasin mu mai suna Common Word and Sentences. A waɗannan darussa zamu riga kawo muku kalamai da ma jimloli waɗanda ake yawan amfani da su a al'amura na yau da gobe, misali irin na gaisuwa, cinikayya da sauransu. Ta hakan ne zai sabar da ku duk wasu irin kalaman da ake so a yi amfani da su a wurare daban-daban na rayuwar dan adam ko kuma ince na rayuwar yau da kullum. Sannan a cikin waɗannan darussa ɗin zamu ba ku hanyoyi da yawa da za ku iya amsa tambaya ɗaya, sannan kuma zamu ba ku hanyoyi da yawa da za ku iya yin tambaya ɗaya. Kamar misali, idan aka ce maka WhatsApp, zamu ba ka hanyoyi da yawa ko kuma ince jimloli da yawa da za ka iya amsa wannan tambaya ɗin ba tare da maimaita ɗaya kullum ba. Haka kuma, idan kai ne kake so ka yi tambaya ɗin, zamu ba ka jimloli daban-daban waɗanda za ka yi amfani da su maimakon wannan WhatsApp ɗin. Haka ma dai sauran jimlolin ma za mu baka daban-daban. Don haka idan kana tare da mu ko kuma in ce kana bibiyan mu, za ka samu jimloli da ma kalamai daban-daban waɗanda za su taimake ka wurin magana na yau da kullum, ma'ana abin da kake yi a halin yanzu. Za mu maka bayanin kalaman da za ka yi amfani da su gurin bayani akan wannan abu da kake yi. Sannan waɗannan darussa ɗin za mu yi musu playlist nasu daban mai suna Common Word and Sentences a channel namu na YouTube mai suna My New Science School. Sannan wannan darussan da suke cikin wannan playlist ɗin ba wai darussa ne na aji guda ba, ma'ana ba na aji biyu ba ne ko aji uku ko aji hudu. Kowane aji darussan shi ne ko kuma in ce darussan kowa da kowa ne. Domacin kalaman ciki ba wahala ne da su da har ana bukatan sai kana wani mataki na aji ne sannan za ka bibi waɗannan darussa ba. Wannan ga masu aji kenan. Idan baka da aji ko kuma in ce karo na farko kenan da kake samun wannan sako, kakan iya amfani da wannan number din ta WhatsApp. Idan kai magana za mu turo maka abin da muka tura maka na farko, ka karanta da kyau, ka bi da kyau, ka dubi inda aka sa link na shiga group na WhatsApp, sai ka shiga, sai ka jira mu, za mu zo mu tuntube ka, sai ka jarraba daga nan za ka samu aji. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a cikin darussan Common Word and Sentences.